masa ba. Idan da ƙauna mai so ba za a kwatanta masa ba. Tafkin ƙauna kuka fada sai ku zance na gaba. Auren ƙauna aka yau zan faɗi zance na gaba. Amarya ta sa lalle waye zai ce bai mata ba. Tushen ƙauna so ne karka bakanta mata ba. Abbarohin yau ka zama angon Mariya haka ne. Soyayya ce ta ka sanya a kai ga aure haka ne. Ku damke juna don Allah kar ku zancen baka ne. Idan da ƙauna ba shakka akwai amana haka ne. Sirrin juna ku rufe shi kar ku zance na yan uba. Abinda ba kya san shi ba tabbas ba zai so shi ba. Amarya ta so Mariya angon ki bai bar san ki ba. Mariya ta so ga angon ki zai kirkewa don Allah. Ki yi tunani don Allah kar ki saka shi yayi kwalla. Ku so wa kanku da abin da kuka yi wa kanku don Allah. Ku sake kowa don Allah ku yi riko da manzan Allah. Komai yau ai yayi gaba karɓi kalamai na gaba. Lalle yau ai kun ci gaba waye zai ce ba haka ba. Auren ƙauna so ne kar ku gazawa kun yi gaba. Zan baka ganga da zagewa duk mai bacci zai farka. Duk mai yanko ku gaya masa lalle yau zai sha duka. An kai ɗin da daban ne lalle yau sha sha'ananka. Dan yi kowa da murna Mariya ta zan matarka. Ku rike juna don Allah kar ku zancen makiya. Abinda ku kai so ne ba wanda zai ci ya gajiya. Abbarohin sannan ka ne Mari ke ce zinariya. An gozo gawar yarka zo nan damke ta kuje. Komai kuke so za ku samu amarya ta so zo kuje. Batu mai zara furta amarya dakin ki za ki je. Ina ƙawaye sai ku shirya a yau fajere za ku je. Haba amarya karki ce masa ba zan iya ba har gaba. Idan ya dawo sai ki ce ina ka je ban ganka ba. Komai kike so sai ki ce haba masoyi mu je gaba. Amarya ta so ga angon ki shi ne magani. Ki ce angona sai da kai ne in babu kai ai babu ne. Komai kake so za na baka in har kana tare da ni. Dukan jikina naka ne kuma kai ne kake min magani. Ba masoyi zama mu zauna ni ba zan saba maka ba. Kama hannu na ja na waje ni ba zan saba maka ba. Ka ji dalilai na a gaba ni ba zan canza maka ba. Kowa gurin ango ki ce abin kwatance har gaba. Hajiya Amina ki yi murna abin da bai same ki ba. Allah ya ji dan bawon mu yi masa rama har gaba. Dangi kowa ya yi murna mu je kwatance na gaba. Yayin ango sanin ku ne yau duka zancen aina ku ne. Awwal babban yayan mu ne ina kwatance ran naka ne. Na biyu na ce sannan ka ne da kai da sani aina mu ne. Hamisu sannan ka da aiki da kai da Salisu ban gan kowa. An ta kaka ta yi murna Amina ke ma ki rausaya. Baba gana wai na kike ne a yau fa lalle ban ganki ba. Taron ga lalle gare ku ne wai waye zai ce ba na ku ba. Yayin ango sannan ku ne yau ai babu wasa ko rausaya. Kar ku yi wasa da zuciya an fara da Mariya. Kar rike wannan zinariya kar ka sake wata shawuya. Na mace Roma ta yi murna Fatima Isa ki rausaya. Nafisa Umar ta yi murna Aisha Indo sanun ki ne. Anti Ladidi ta yi murna Maryam din uwa na ki ne. Falmata Dada ta yi murna Fanna Ali gare ki ne. Khadija Bakar na ki ne. Fatima Muhammad Malaki ne. Da ummi na Balarabiya Zaran Audu Ainati ne. Gittin Abba ina kike Zaran Audu ki rausaya. Saudan yawo ta yi murna Amina ke ma ki rausaya. Ahmad da kai da Aliyu ina kuke ne ku rausaya. Sayyid Abdul Azizu ina kake ne ka rausaya. Muhammad Suma duka taka ina kake ne ka rausaya. Yau babu wasa na tonan to jama'a sai ku rausaya. Abokanan ango sai ku ji ina kuke ne ku rausaya. Bikin galalle ya sai da ku da babu wasa ku rausaya. Wani indimi zo ka taka ake bulan ba ka rausaya. Abba Fulebo ka yi murna da kai da yaro ku rausaya. Ango na gobe mala yawo ni har da kai za na sanyaya. Ni mai jita na yi murna har ma da ganga na sanyaya. Sayyid Ibrahim namu ne da kai da baban gidan gaba. Ibrahim dan mamansa ne ina ka je ni ban ganka ba.
baba jajari sannan kadira kai ma ka rausaya. Mariya ta so ga an wace kirkewa don Allah, ki yi tunani don Allah kar ki saka shi yayi kwalla. Ku so wa kanku da abin da kuka yi wa kanku don Allah, ku sake kowa don Allah, ku yi riko da manzan Allah. Komai yau ai yayi gaba, karɓi kalamai na gaba.